Jama'a assalamu alaikum. Yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku yadda ake verifying na channel ɗinka ta YouTube. So kun san idan kai verifying channel ɗinka ta YouTube za ka samu damar sa bidiyon da ya kai tsayin minti 15, sannan ka sa thumbnail da kake so, sannan idan wani abu ya faru channel ɗinka za ka yi appealing da dai sauransu. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku, ta yadda da zarar mun sa su za ku same su. So idan kana so za ka yi verifying channel ɗinka, farko abin da za ka yi shine za ka yi login account ɗinka na YouTube, ba a application ba, a browser. So zan yi amfani da browser ta Firefox. Yanzu wannan account ɗina ne na YouTube, na yi login akan shi. Wannan website ne na YouTube, na yi login account ɗina a browser ba a application ba. So sai ka je can ɓangaren alamar wato logo ɗin YouTube channel ɗinka, ga yo channel ka taɓa wajen. So gashi nan ya buɗe channel ɗita. So abinda za ka yi next sai ka mayar da browser ɗinka desktop view. Hanya biyu ne, ko ka taɓa ɗigo uku nan ka mayar da shi desktop view, ko kuma ka mayar da ainihin wato browser ɗin gaba ɗaya desktop view. So ka taɓa desktop. So ya kawo ni nan cikin channel ɗina. Daga can sama hannun dama ga alamun logo channel ɗina, ka taɓa wajen. So idan kuka duba za ku ga abu na uku shine wato YouTube Studio, ka taɓa wajen. Zai kai ka cikin wato wajen YouTube Studio, amma yana ɗan nauyi, sai ka ɗan jira kaɗan. So wannan shine cikin YouTube Studio ɗina. Daga can ƙasa hannun hagu za ku ga alamun setting na can ƙasa, sai ka taɓa setting ɗin. So ya buɗe maka menu na setting, ga general, ga channel, ga upload default, ga permission, community, agreement. Sai ka taɓa ɓangaren channel na biyu. So daga sama ga heading guda uku: basic info, advanced setting, feature eligibility. Sai ka taɓa na ukun, feature eligibility. So gashi nan na buɗe shi. So da na buɗe shi yanzu za ku ga abu biyu ne, akwai default features, akwai kuma na biyu features that require phone verification. So wannan default feature enable, shi ma na bin enable. To na bin shine verification, shine wanda ake sa lambar waya. Za ku ga an ce videos over 15 minutes. In kai enabling din shi za ka iya sa bidiyon da ya kai sama da minti 15. Sannan custom thumbnail, za ka iya sa thumbnail da kake so, live streaming, sannan kuma an content ID appeal, za ka yi appealing na content ɗinka idan ya samu matsala. So wannan kun ga idan ni na yi riga na yi enabling nashi. So idan baka yi enabling ba, nan za ka zo ka taba, zai kai ka wani page, za ka sa lambar wayarka, za a turo ma da code guda 6. Idan ka sa wannan OTP guda 6, shikenan za ka yi okay, ka yi verifying channel ɗinka kenan, za ka iya sa thumbnail da kake so. So wannan shine da ake yin verification na YouTube channel. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, za ka yi magana comment section, insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Sai anjima, mun gode, sai anjima.